الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجوها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايا هكا يوم أوا مساء البركة ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komi, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya kaddarta haduwarmu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da muhadarori da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci Central Mosque na Ahli Sunnah wal Jama'a na wannan gari na Makera, Mashegu local government, Niger State, Nigeria. Yau 21 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1441. Ya zama uku kenan ga watan hudu shekara 2021 miladiya. Alkawalin da muka yi yau za mu tattauna da ku ne game da muhimmancin sadar da zumunta tsakaninka da yan uwanka. Wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Muna fata Allah ya sa wannan karatu albarka, kuma ya sa sauran karatuttuka da muka yi baya albarka. Muna roƙon Allah ya mana jagora ya taimake mu. Kamar yadda muka yi magana, me ake ce ma sadar da zumunta, kuma me ake ce ma yanke zumunta? Sadar da zumunci shine kyautatawa ga ƴan uwa da kuma ziyararsu da jibintan al'amarinsu da sa hannu a ciki ga abin da kake iyawa. Yanke zumunta shine gudun ƴan uwa da hitabatunsu da ɗauke hannunka a cikin harkokinsu ga abin da koda kana iya shi. To wannan al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki ya hana. Can kuma sadarwa al'amari ne wanda Allah ya yi umarni da shi a cikin Alƙur'ani. Idan aka ce wani ɗan uwa ne, ana nufin makusancinka
wanda yake ya kusance ka ta hanyar haihuwa ko ta hanyar zamantakewa ta hanyar bangaren uwa ko bangaren uba. Yasa Allah madaukakin sarki yake yi amfani da kalmar rahim a cikin alqur'ani mai girma, wani guri kuma yake yi amfani da kalmar zulqurba kame da Allah ta'ala yace a cikin suratul baqara aya 83, wa idza akhadna bi thaqa bani isra'ila وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وذي القربى واليتامى وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. الله madaukakin sarki yace wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila, ka tuna ya kai annabi Muhammad lokacin da muka kulla alƙawali tsakanin mu da bani isra'ila, la ta'buduna illa Allah, muka ce kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kadai, wa bil walidaini ihsana, ku bi al'amuran iyayenku ku kyautata musu, wa zil qurba, duk wanda yake dan uwa ne akwai zumunta tsakaninka da kai da shi, bangaren uwa ne da bangaren uba Allah ya ce ka kyautata musu, wal yatama aka dauko marayu su ma aka ce a kyautata musu, wal masakin aka dauko miskinai marasa abun hannu bayin Allah da ba su da abin da za su gudanar da rayuwarsu da shi, shi ma Allah ya ce a kyautata musu. Bayan su aka hada mutane ga magari Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ka gaya wa mutane kalmomi masu kyau, duk lokacin da za ka yi magana da mutum ka gaya mai magana mai kyau. Bayan wannan Allah ya ce wa aqimu salat, ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Bayan Allah ya yi wannan alƙawali da bani isra'ila da yake mutanen banza ne, Allah ya ce summa tawallaitum, sai kuka ba da baya illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga ciki, wa antum mu'ridun, kuna masu bijire ma dokan Allah. Mahallu shahid anan fadan Allah da ya ce wa zil qurba, don haka yasa Allah ya yi irin wannan magana har yanzu a suratul baqara aya 177, Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billah ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الله يجي ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, ba shine imani ba mai daga ba gabas ayi sallah ko mai daga bayan ma, ba shine imani kawai ba. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah, abinda ake cewa aikin da'a shine wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir yayi imani da ranan karshe, za a mutu za a tashi za a yi hisabi. Allah ya ce wal mala'ikati, kuma ya yi imani da mala'iku, wal kitabi da annabawan Allah, wannabi da littafan Allah, wannabiyina da annabawa, duka ya yi imani da su. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba, ya ɗibi dukiyarsa wadda yake so, ya taimaka ma 'yan uwansa danginsa na kusa, dukiyarsa da yake so
ya ɗibe ta ya taimaka ma ƴan uwansa danginsa na kusa. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba. Kunga da Allah ya tashi maganan taimako ko ba da gudumawa ko tallafawa, sai Allah ya fara kawo zawul qurba, danginka zumun wanda kake da zumunta da su. Su suka fi cancanta kafin kowa ya samu, ga hannunka ya zama su suka fara samu. Abu Talha, Allah ya kara mishi yadda, yana da wata gona, babbar gona. Manzon Allah yakan shiga gonan ya sha ruwa cikin gonan, wani lokaci ma ya dan ci wani dabino a cikin gonan. Da Allah ya saukar da wannan aya, bawan Allah nan sai ya zo gaban Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulullah, Allah ya ce ba za ku zama masu wato cikakkun masu aikin da'a da biyayya ba, cikakkun masu kirki, masu zuciyar kwarai, mutanen kwarai a wajen Allah madaukakin sarki, sai kun ɗibi dukiya kun taimaki danginku na kusa, sai kun yi sadaka da abin da kuka mallaka wanda kuna son shi. Ya manzon Allah, bani da dukiya a rayuwata wadda nake da ita mai ƙarfi, wadda nake mallaka, wadda nake son ta are kamar wannan gona na da ke barha. Ya manzon Allah, ina sanar da kai na ba Allah wannan gona fi sabilillah. Ka saka gonan nan inda kaga ya dace. Manzon Allah ya ce, madalla da wannan dukiya mai riba, madalla da wannan dukiya ta sadaka mai riba, madalla da wannan dukiya mai gagarumar riba, amma abinda za a yi, su wane ne danginka da ƴan uwanka, a gayyato su su zo cikin gonan, kowa ya ɗibi abinda ya dace ya ɗiba, ya zaman tun nan za su rika ci, nan za su rika sha. Kun ga da Annabin Allah, Annabi Muhammad zai yi magana akan sadaka da wannan gonar da wannan bawan Allah ya yi, dangi aka fara ɗaukowa. Wani bala'i da muke ciki, wallahi ba ki gane wannan bala'in sai ke tafi Abuja. Wallahi in ke ga wani abu sai ke zauna ke yi kuka, waɗansu sun shuka makansu mugun abu, kuma yana nan yana bin su. Mace ce mutum ya aure ta, tana jin daɗi a gidan miji, za ta kori duk dangin miji a jikinsa gaba ɗaya, babu waɗanda ke kusantar mai gidan sai danginta ita kaɗai. Danginta ai wani ɓangare ne na dangin shi, tunda akwai aure tsakaninsu, amma dangi ne ɓangaren uwa ta da ɓangaren uba ne, bai hi dangin da ki kawo mai ba. A wajen shi a tsari na addini, duk ƙanin shi da yaya ne, da ainihin ƙanin uwa ta da yayan uwa ta, bai fi ɗan wato ƙanin ki da ki kawo mai kusa da shi ba. Amma wallahi ku je ku ga yadda abu yake faruwa, yadda take jawo nata ya iya cire kuɗi miliyoyi ya ba ƙaninta, wallahi bai iya cire naira 100,000 ya ba uba ne da ya haife shi. Ta tattara ko ina, kannan shi ba su jin daɗinta, yannainai ba su jin daɗinsa, shi kai ne ba a jin daɗi, saboda ta bi dare ta bi rana ta bi duk bokayen da ya kamata ta bi. Ita dai bukata shi ne ta ji daɗin duniya, shi ko duniya, jin daɗin duniya ɗan guntuna. Ko ke ji daɗi duniya, iyakar jin daɗin duniya shekara 100, ko ke dade kina jin daɗi shekara 100, kai ƙarya ne ma ki shekara 100, domin ke yi shekara 15 kafin ki aure, kila ma irin kwarsayen nan ne, irin busassun nan ne, shekara 30 bata yi aure ba, babu abinda bata shafa ba. Ta shafa wannan shigantaka, ta shafa wannan shiririta, ta shafa wannan shiririta, ta je wurin mu wannan boka, ta je wurin wannan matsafi. Ita dai mutum iri kaza take bukata ya aure ta, saboda ta ji daɗin duniya. Shi ko daɗin duniya karewa yake, Allah ya waddan daɗin duniya. An zauna duniya an shekara 15-30 ana jin daɗi, an tafi lahira an shiga wuta, mala'iku suna miki duka, kuna mu da macizai suna cizon ki, kina cikin wuta, ko tafin hannunki ba ki gani, kuma a ce ki dawwama a ciki, me ya amfanin daɗin da ke ji duniya? Don Allah, me ya amfanin shi? Ni ban san wani lokaci, ban san abin da yake faruwa ba. Wallahi in ka ga abin da wasu mata suke yi sai ka yi mamaki. Mun dawo, jirgi ya ɗauko mu daga Jidda zai sauke mu Abuja, jirgin sama. Jirgi ya yi ƙasa-ƙasa, wata mata a cikin jirgin
tana rike da waya tana neman service, ka san da jirgi ya daga zai kai inda ba service. Wallahi tana cin ma service, tana kira mai gida tun daga Jidda ta kira shi, ga sunan sun taso. Awa biyar jirgi ya kawo, ya fara shawagi za mu sauka Abuja. Ta ciro waya tana kiran shi, ga mu nan mun iso, ka zo da mota ka dauke ni. Yace muna meeting da mai gida, ki yi hakuri na turo yaro na ya dauke ki da mota. Ta aje waya kaman za ta yi jifa da waya a cikin jirgi, wai saboda ba shine ya zo ya dauke ta ba. Maganganu take yi, ta faɗi wannan shiriri ta, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan magana. An ba ta kuɗi ne free ta je ta yi umara ta dawo, ta yi umara ta dawo. Don Allah, bawan Allah nan bai kamata ta gode mashi ba, amma wallahi maganganu take yi. Ko uwar shi ta haife shi, iyaka ta gaya mai abin da matan nan take faɗi cikin jirgi, kuma tana faɗi ne sarahatan, kuma ɗan majalisa ne Abuja yake. Kafin jirgi ya sauka, ga wata mahaukaciyar jeep, da a ce ana ba mota abinci ta ci, wallahi sai ki ce ana ba motan nan abinci. Bai tsayawa wuri guda da motan, iya yi haka da motan, ya shawo kwana da motan, ya zo nan ya sake shan kwana da motan, yana jiran jirgin mu ya sauka a dauki matan. Amma fada take yi, saboda wai ba shi ya zo ya dauke ta ba, ya yi mata wulakanci, dole sai ya zo ya tuka motan da kai ne. Wallahi mata kun shigar da kanku wahala, wallahi wasu daga cikin ku sun shigar da kansu wahala. Yanzu irin wannan Allah ya kawo kaddara, sai ya bata takarda ya sake ta. Don Allah, dawa dawa take tunanin zai aure ta wanda zai rike ta da irin wannan rikewar. Wani bawan Allah Abuja, karuwarsa, karuwa ta ce tana bukatan kuɗi miliyan takwas za ta gyara ɗakinta, miliyan takwas. Bawan Allah na yayi buga buga yana jiran albashi, ba a samu kuɗi ba a wannan wata, ya samu miliyan biyu. Sai ya buga mata waya, ta zo ga abin da aka samu, ta zo ya bata miliyan biyu. Ta ce miliyan takwas take bukata, in bai da miliyan takwas ya aje, in baya so ya bari, ita ba dole bane, wace ce, wane ne? Ya yi ta bata hankuri, ya yi ta lallashinta, da ƙyar ta samu ta karɓi miliyan biyu. Karuwar shi fa yana da mata a can, ya auri wata nan Abuja, nan ita kadai ke hawan kuɗin, sauran suna can gida. Sai ya je weekend, uwatai da uba ne suna nan da rai. Lokacin da karuwa ta anshi kuɗin, ta je ta samu aboki nai, ta ce kaga wulakancin da wani ya yi min ko? Kuɗi na ce ina bukata, kaga abin da ya ban miliyan biyu kawai. Ya ce miliyan ai ƙarya yake, bai isa ba, kawo kuɗin. Wallahi sai ya cika su, sai ya karba, ya ce ki wuce ki jira ni da yamma, zan kira ki. Yana karban kuɗi sai ta samu garejin mota, yana zuwa sai ya samu wani mutumin gida, mutumin garinsu, ya ce kaga ga kuɗin nan, ka san wani ɗan majalisa? Ya ce na sani. Ka san baba ne wani da ke wuri kaza? Ya ce na sani. Ya ce to ga kuɗin nan, ka je ka kai mashi, ka ce in ji ɗa ne? Ya ce a kawo mai aici fa ne. Direban ma wanda aka ba kuɗin, shi bai taɓa ganin kuɗi irin wannan ba. Ana zuwa gida, aka ɗauka kuɗi a cikin bako bag 500,000 guda hudu. Ana ba dattijo, ya ce minana, an ka ce kuɗi na ɗanka? Ya ce a kawo ma. Ya ce Allah sarki, yanzu da daɗe wanda wani ya bai dawo gida ba, yana can yana mana tanadi. Ashe dattijo na leƙa leda, haka ya ga kuɗi sai ya faɗi ya suma. Bai taɓa ganin irin wannan kuɗin ba, kuma kuɗin na fa karuwa aka ba, ta ki ta rena ne, shi yanzu ya gani ya suma. Suma ya yi miliyan biyu, 2 million, ga shi ya faɗi ya suma. Mata ta yi da accan, ita ke harakoki kawai, yau tana Dubai, gobe tana Los Angeles, jibi tana Ghana, gata in ta tsallaka ta wuce America, wata rana ta wuce abin nan ƙasar India, za a je yawo, za a je buɗe ido. Duniya ta yi daɗi kafin Allah ya kwace abin da ya kawo. Allah mai mutane, Allah ka yafe mana. In ke je Abuja, ki ga irin motocin da ake sai ma 'yan mata, rabka rabkan motoci. Wani banza ya cire kuɗi miliyan 30, miliyan 15, 20, ya sai ma 'yan iska shi mota. Ubana yana gida, ko keken hawa ba shi da shi? Keken hawa
in yayi kokari mai dan dama daman yayi kokari ya biya ma uba ne kudin makka ya tayi aikin haji ya dawo uba yazo yana ta kori Allah ya madalla da albarka kudin kujera ya biya amin karuwa ta ce abinda kai dan tsakura ma akai ta ce ita ke cin kudin kuma wallahi mafi yawanci irin wannan da kuke gani wallahi ku ne kuke kallalabe shi a hana shi alaka da kowa wani fa ya tashi daga garin su yayi Abuja yaje ya ga baba ne sati guda bai yaje ya ga da ne sati guda bai ganshi ba sati guda gobe yace suna meeting ya jira shi je yana wuri kaza ya jira shi yana wuri kaza yadda gaji ya aika mai 1000 don Allah ya hankuri ya hawo mota ya koma me ma ya kawo ka Abuja aiki yayi mana oba uban mata tai da ya zo ran da ya bugo mai waya ga yanan tahi gareje jira shi da mota yanzu da uban mata tai da uba ne yofi wani kuma haka kuke so a yi maku haka kuke so shi ya zama dan wuta ke ko barki dan ji dadi na dan lokaci in an gama ke ma sai ki tazarce shi yasa duk lokacin da Allah ya zo magana wurin ba da taimako da gudumawa in uwa ake fara kawowa Allah ya ce wazil qurba ko alaran ma Allah ya ce wafir riqab ko wa qama salat an taimaki zil qurba an taimaki marayu an taimaki miskinai an taimaki ibnu sabil man huwa ibnu sabil wa anna ibnu sabil mai biyo waya wuce ya biyo hanya don Allah ku taimake ni guziri na ya kare taimake shi hanya tana tsiya ta kowa kowa hanya na iya tsiyatawa wata rana mun bi hanya ga da kuka gani tun an dade ina da kudi aljihuna mu hudu muka shiga mota muka dauki mota bijo muka ta sa sakwato da daddare mun ka wuce nan mun wuce ya wuri sai ga yan fashi da makami kowa ya sha shadda ya sha kubi ya aje ta gaban goshi 385 wallahi sai ga barayi ba wanda ba kashi ba kowa an buge shi kuma suka ashe mana kudi suka faffashe akwatunan mu aka juye su ana ruwan sama aka zube mana kaya akan titi aka tattaka yanzu za mu je Sokoto in mun je muna bukatar mu yi wanka mu canja kaya akwai kayan canjawa akwai kudi tare da mu motar mu babu mai kuma tayar mu guda ta fashe kuma an wuce da guda cikin daji ya kamata mu yi bara in mun ga wanda ya kamata ya taimake mu ko bai kamata ba to shi yasa Allah ya ce in ka ga na bisa hanya ya nemi taimako taimakai dai baka san halin da ya shiga ba haka Allah ya ce wasa'ilin da masu roƙo wa fir riqab da waɗanda suke bayi ne an daura musu fansa an ce su biya kuɗi har zuwa iyakan aya kawai abin da nake so mu gane dai Allah ya ce a taimaki sul qurba dangi na kusa shi yasa har yanzu suratul baqara aya 215 Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل الله ما دوك كين سر كيتش يسألونك عن ماذا ينفقون سنة تنبينك إذا زامتي مكيا الديني كوزامو تشير ميكا ماتا مبادا Allah ya ce kul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin abinda za ku cire cikin dukiyar ku da Allah ya baku in dai za ku ciyar saboda Allah ku yi taimako to wanda ya kamata ku fara taimako iyayenku babanka ya san Allah ya baka mahaifiyarka ta san Allah ya baka ke kina rike da da kina rungume da da kodiya yadda kiga kina wahala da shi yayi zazzabi yayi miki kashi yayi miki amai ki goya shi yana kuka ya hana ki bacci da daddare cinyaki ita ce gadon kwanansa in ya gada ma ya tashi ya ta kuka babu abinda ke mai ciyo a jika gishiri a jika kanwa a jika wane ne a bashi kuma ya kibarin kuka haka nan kiwa mahaifiyarki yanzu wanda ya maka wannan tallafin lokacin da ko aje ka akai baka izuwa ko ina ashe bai kamata ke lura da wannan yaron bai kamata ki kalli irin wahala da kike ki girma iyayenki ba wahala da suka yi da ke yadda kika kina wahala da yaran nan haka nan an kai da ke baya inda jiho akai da ke aka wuce da sai ki mutu a manta da labarin ki ashe iyaye sun yi karhin arena su don haka Allah ya ce in zaka taimaka su ya kamata ka fara ba sai Allah ya ce wal aqrabina sannan a taimaki na kusa kanne da yannai da dangi su san cewa Allah ya wadata ka ka ziyarce su wata mata
in kanan miji yazo ko yayin miji yazo gida in yayi sallama ta leka ta ga shine to tanku barka da zuwa sannu yau an ka tawo in to ga dan icce nan kofin gida ka zauna har ya dawo ya tai gona sai yazo cikin rana kofin gida ya zauna ya ta share zuwa yana nan Hassan da mai gida ya dawo in ya dawo ah barka da zuwa sai a runtuma a shiga cikin gida akwai sauran abinci tace tun na sahe ne ya kuma kare dole sai dai in kana da dan hali ka hita da shi ka je ka ce mai shayi amma inda kanin tana ya taho za ta ciyo bashin shinkafa rabin kwano ta ciyo bashin tumatiri ta ciyo bashin nama na 1000 ko 500 ta ciyo bashin manja da atarugu da tattasai ta ciyo bashin magi da gishiri a hada ayi mai miya a hada mai farfesu lak a bashi shinhida kofan gida a kawo mai ruwa masu sanyi a kawo mai hilo da shinhida mai taushi ya kwanta bayan ya ci abinci tun da kanin tana shi adda daraja kane na koyaya na basu da daraja ko mutunci a idonta don Allah an bani icce kofan gida in zauna nayi ta zaman jira har san da yaya na ya dawo ko kane na ya dawo daidai nake da wanda aka ba shinhida da abinci da wane ne don Allah daidai muke don Allah ke yi adalci in ba dan shi ba shi wanda ya auro kin kanin na zuwa wajen ki amma tunda baki san ciwon kanki ba kanin ki yafi daraja yafi mutunci ana iya kashe mai ko nawa amma shi dangin sa ba wanda adda daraja ko kima a wajen ki wallahi wasu mata da kuke gani cikin bala'i an mutu an bar su da yara suna wahala wallahi halin su ne ya ja musu kowa kyamarsu yake kowa gudun su yake saboda tun tana da rai mai gida na da rai ta raba shi da kowa ba wanda adda mutunci ko kima idan ta sai ɗan uwanta kawai in kaga ta yi sayayya to gida za ta kai gidansu akwai wata mata na san ta na san iyayenta wallahi mijin ta rasuwa yayi da mijin ya rasu gidan mijin kuka ake yi bayan an yi kukan mutuwarsa ran da za ta kwashi kaya ta bar gidan ya da kasan mijin yau ya sake mutuwa kowa kuka yake da uwar da uba da dangi da kanne da yandai kowa kuka yake yi saboda mi saboda an ji dadin zama da ita ba a son ta bar gidan kai a karshe uban ya gayyato wasu jama'a uban yaron da ya rasu ya gayyato wasu mutane aka je aka samu uban yarinyar aka roke shi dan girman Allah ya hakuri kanin shi ya aure ta ba a son ta bar gidan saboda kowa na da mutunci a idonta ta girmama iyayen mijin ta girmama kannan ta girmama yannan komai tana iya yi dan ta ga ta kawo musu yanci ta zama abin so a gidan gaba daya ke ko kyamarki ake saboda naki dai an naki ya za a yi ki mutunci a idanunsu yariya tana nan gidan yanzu haka tana aure ina gaya muku tana auren kanin wancan marigayin to kaga in babu mutunci babu kirki wa zai yadda ta koma zauna a gidan ai kokarin aka ta kwashi kaya ta bar gidan kawai a huta da ita Allah kai mana gafara saboda haka abin da ya sa ni kawo waɗannan ayoyin ina so ku gane ayoyin suna da yawa saboda kuma lokaci na tafiya ina so ku gane shi zumunci da Allah kuka je na wadin zalqurba na kusa dan uwa dangi na kusa wato akwai wani bala'i wanda yake shahuwan duk mutumin da yake yanke zumunta tsakanin shi da yan uwan shi Allah madaukakin sarki cikin suratul baqara yace inna Allaha la yastahi إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون الله يتي إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة وما فوقها الله بايجن كنيا يبقى مثالي دا سورو كو أبن دبي كي سورو با
amma kafirai suna cewa me yasa Allah yake buga misali da irin wannan misali masu imani ko imani suke da duk misalin da Allah ya buga amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala yudillu bihi kathira misalin da Allah ke bugawa arna makiya Allah da yawa suna bacewa da misalin da Allah ya buga wai hadi bihi kathira da yawa masu imani masu bin Allah suna shiriwa sakamakon misali da Allah ke bugawa sai Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin ba wanda Allah zai buga misali ya bace da misalin Allah sai fasiki suwaye fasikai ya ubangiji sai ya ce allazina yanquduna ahadallah sune masu warware alƙawalin Allah wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala suna yanke zumunta da ke zakanin su da dangin su sune fasikai inji Allah wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala ko Allah ya ce karshen aya wa yusiduna fil ard suna banna a bayan kasa Allah ya ce ulaikumul khasirun waɗannan sune tababbu aliyu dan abi dalib Allah ya ƙara mishi yadda surukin manzon Allah baban Hassan da Hussein mijin Fatima diyar manzon Allah ya kira ƴaƴansa guda biyu Hassan da Hussein ya ce ina ja muku kunne kada ku yi abuta da mai yanke zumunci tsakanin shi da ƴan uwansa ina ja muku kunne aboki wanda ke yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwansa kada ku yi abuta da shi Hassan shine babba yace baba saboda me yace na same shi Allah madaukakin sarki ya fadi a cikin Qur'ani yace fasiki ne kuma yace hasararre ne kuma ya tsine mai albarka a cikin littafin Allah ba ku karanta ba a suratu Muhammad fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa'ama absarahum yace ba ku ji abinda Allah yace ba fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard ba ku jin tsoro in kuka bada baya ga abinda Allah ya fada kuka bada baya ga abinda manzon Allah ya fada ku rika banna a bayan kasa ku yanke zumuntakku ba ku ganin wannan zai iya kai ku rashin sauraron Allah yace annabi yace ya kai ka ga yanke zumunta tsakaninka da ƴan uwanka Annabin Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda ke yanke zumunta tsakanin su da ƴan uwan su ulaikal ladzina la'anahumullah waɗannan Allah ya ɗebe musu albarka duk wanda ka yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwan sa inji Allah ya ce Allah ya ɗebe mai albarka a nan duniya kuma makoman sa wuta fa asammahum Allah zai kurumtar da jinsa wa amma afsarahum zai makautar da ganin sa wani guri Allah ya ce wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi ko wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم عقبى الدار أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يتشي والذين ينقضون أهد الله ما سور وراء القول إن الله من بعد ميثاقه باين سنق الله شيء wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala suna yanke zumunta da Allah yace a sadar da ita wa yufsiduna fil ard suna banna a bayan kasa Allah yace ulaika lahumul la'natu wadannan Allah ya ɗebe musu albarka wa lahum su'ud dar suna da mummunan gida mummunan makoma ranan tashin alkiyama masu yanke zumunci kuna ji kun yi fada da ita shekaran jiya billahi allazi ban komawa gidan nan har lahira lahira suna da gida da zaki je ne ai nan duniya ne ake sarar da zumunta wai ke tunda an bata miki rai an yanke har abada tunda kina da abin yi randa Allah ya kwace abin yi kuma ki dawo abin tausayi randa Allah ya kwace abin yi sai ki zama abin tausayi duniya rudi take yi kina gidan miji kina cin abu mai dadi ke yi bulbulbul da ba haka kike ba jikinki yayi kyau kina tafiya kina kallon baya kina kallon gabanki da baya ki kalli sama ki kalli kasa kina rike force kina da babbar waya kina tallabawa kina wani mazurai yau da gobe tana gwada miki tana karanta miki wani abu wata rana ba dai duniya na nan ba yau da gobe za ta karanta miki abinda sai ke yi mamaki abinda ke fi karfin shi a wata rana sai ke waye gari yafi karhinki wallahi duniya haka take duniya wayo take maka babu wanda duniya ta rena wallahi kamar mata ba wanda duniya ta rena kamar mace
yanzu sai a haife ki tare da yaro matashi, a haife ku tare, shi bai iya auren ki dan ke mai tsohuwa, sai ke yi aure kila ma sai ke haihu kan da ya aure, quality din ki ba irin nashi bane. Kuma kafin shi yayi auren tare aka haife ku, nonon ki ya fadi, ke ga ba daidai kuke da shi ba. In ba a yi sa'a ba tare aka haife ku, sai ya auri warin jikanya ki kuma ya zauna lafiya ta tsufa tare da shi. Babu abinda Allah ya yi iri daya tsakanin namiji da mace. Wani malami ya rubuta littafi guda ya same suna Al-liqa'u bainaz zawjayni, ya sa hoton tantabara mace da namiji a jikin littafin, ya faɗi abubuwa sama ga guda 70 da Allah ya yi ma ƴaƴa mata, guda 70 da Allah ya yi ma ƴaƴa maza, kowane guda 70 bibiyu Allah ya wa ɗa namiji, amma guda guda Allah ya wa mace. Mace ba irin namiji bane, don haka sai ki tsuha ki bar shi yana nan garau, namiji sai ya auri warin jikanyarsa, kuma wallahi ta tsufa tare da shi jikanyarsa. Ke kuma ki auri warin ɗanki in ke zuciya, duniya ma za ta zage ki. Sannan da an kwana biyu kwana uku, akwai wani matashi, wani bawan Allah ya auri wata mata, matan nan girmuwa tsakanin shi da ita bai da yawa. Ranan nan sun zo garinmu, sun zo gaida mu, suna zuwa, wallahi ina fitowa kofin gida ni kalle shi, ni kalle matan, ni ce barka da zuwa, an zo lafiya, wannan tafiya da tsohuwa aka zo. Sai ta kalle da ta yi wani wabai wabai da ido, ta yi wani mazurai, ya ce ai mata ta ce, ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga yana cikin haɗari, dan yanzu zama da ita ya zama mai dole ne kawai, wallahi dole ne. Shi yasa in za ka yi aure, in za ki yi aure, ina ba ki shawara ki aure wanda ya fi ki shekaru da yawa, sannan za ki yi kwarkwasa ya kalle ki. Kuna ganin aure da aka yi, duk wanda ya yi auren fari ya auro wadda ta yi kusan cin mai, da ta yi haihuwa 4, 5, 6, 7, to an fara daina juna a gida. Sai ka ji ana to ta zai zauna, ba dai akwai yara, ba wani kai hakuri, akwai yara tsakanin ku, to ya zan yi, ba dai kawai dai a rike ta akan lalura ba. Yanzu ana rikon ki ne akan lalura, da ya kawo wata ƴar kwalisa tana mai dan kwarkwasa kwarkwasa haka, sai ya fara kallon ki, in ya shigo gida da ya dan yi haka, ya kake kawai da kai haka, sai ya kalle ta yi mata mwai. Ke an gama da labari ki, wallahi ba labari ki ake ba, yanzu wani labari ake yi, in ya dan kalle amarya, kalle amarya, sai da ya mata ai, sai ke kuma yake kallo, sai ya ce yaya an gama bici ko ba gaba ba. Ila ma irin na dauri ne, bata iya wasa ba, bata iya kwarkwasa ba, babu kwalliya, babu kaza kaza da kaza, babu komai, na dauri ba ku da rago. Allah ya shirye ku na dauri. Saboda haka Allah madaukakin sarki yace waɗanda suke warware alƙawalin Allah bayan an kulla, suna yanke zumunta da Allah ya umurni a sadar, Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan suna tare da tsinuwar Allah, suna da mummunan gidaren tashin kiyama. Jama'a, ranar da Allah ya gama halitta mutane duka, Allah ya gama halitta duka, kowa da kowa, komi Allah ya gama, sai ya ɗauko zumunta, ya ɗauko zumunta ya ce to a tafi duniya, zumunta a sauka duniya, sai ta rike ƙafafun al'arshin Allah ta ce ya Ubangiji ina da wani roƙo. Zumunta ta ce ya Ubangiji ina da wani roƙo gare ka. Wani irin roƙo ne? Ta ce ya Ubangiji ina roƙon ka duk wanda ka sadar da zumuntarsa tsakanin shi da ƴan uwansa, ya Allah ka tsaya mashi, ko ya roƙe ka ko bai roƙe ka ba, Allah ka tsaya mashi. Ya Allah ina roƙon ka duk wanda ke yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwa, ya Allah ko ya roƙe ka ko ya roƙe ka, Allah ka tabbatun shi, Allah ka manta da shi. Allah ya ce alƙawali an ɗauka, sauka duniya. Shi yasa duk wanda yake yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwa, ku kalli ƙarshen shi, wallahi ba ya yin ƙarshe mai kyau. Duk wanda yake yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwa, wallahi bai yin ƙarshe mai kyau. Kuma ku sa ido, ku kalli wannan magana da kyau, ku sa ido a jikinta. Allah madaukakin sarki kai mana gafara. Abu Zarri Al-Ghifari, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce manzon Allah annabi Muhammad
yayi alkawali da ni yayi min wasiya Allah ta'khuzni fillahi lawmata la'im inda ina yin abu saboda Allah kada zargin mai zargi ko zagin mai zagi ko surutun mai surutu ko bataran mai bacin rai kada ya taba ni in ci gaba wa don Allah nake yi ba wanda kayin abu don Allah don an bata mai rai bai sa ya bari wallahi wani dan uwa wani dan